Wallahi network din nan yaki. Na in saka maka kuɗin nan amma data na kwata-kwata yaki halbawa. Ajiya gaskiya ba wannan magana. Ga me POS nan? Dan Allah ka yi hakuri tunda dai ga account number ɗinka idan na je gida na network ya dawo sai in saka maka kuɗin ka. Karfa kai da renu wayo ne sai kaga alat ba. Kar kai da ba. Kaga tunda abin ya zo da haka duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar bana su. Ke ma kin san wannan bai ciwo ba. Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai fada da customer ne? Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah. Wallahi kaya na siya a wurin shi data ya kyalbawa nayi na tura yaki. Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama. Raba gardama? Hajiya ya zo. Nagode. Hajiya Allah ya kiyaye hanya. Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai karfi haka? Dorosop kenan. Ita ce raba gardama. Dorosop data? Jin data ce wannan. Dorosop. Ba dadi. Shi sanya sai ga mutane ta doro a wurin. In ka ce baka da data shi ya sanya da ke ga musu. Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosop shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauki wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store domin sauke manhajar Dorosop Data. Dorosop Data, datar ta kunya. Anya ƙawata abin nan naki bai yawa ba? Babu wani abin da zai yi yawa. Yanzu wayannan abubuwan da kake idan suka dawo miki fa. In akwai dalilin da zai sa a gane sirrina shine Rabi'u mugu. Da zaran ya buɗe baki yayi magana to asiri na ya tono. Idan kuma bai yi magana ba babu wanda yake da hujja a kaina. Yanzu ita kuma Mahajuba fa da ba mu da tabbaci akan ta mutu ko tana raye. Sannan babu wanda ya san inda ya ajiye ta sai shi. Idan kuma ba shi ba, ba wanda zai faɗi inda take. Na yi tunani akan haka, amma na sa a raina cewa ta zubar da jini, kuma balantana a kai ta asibiti a yi mata taimakon gaggawa. Kenan kina sa ganta mutu? Ban da wani zabi. Babu wanda ya san inda Rabi'u mugu ya kai ta, balantana a kai mata ɗauki. Gaskiya Zalihani da kaina na fara tsoron ki. Sannan kuma ki tuna, Rabi'u mugu yana hannun 'yan sanda. Da zarar ya buɗe baki ya yi magana, to ki san cewa ba ki da wani abu da ya rage miki. Hanyoyi na suna da yawa, ko kin manta ne? Yana tsaron ma, na san yadda zan yi da shi. Ban manta ba, amma ki sani wannan aikin kamar zai miki wahala. Ke dai kawai ki zuba ido, ki ga yadda wasan za ta kaya. Shu'uma ce, shu'uma ce, shu'uma ce, shu'uma ce gata. Shu'uma ce, shu'uma ce, mai sanya kokan zuciya, ta saka kuka na idaniya, gata kamar zinariya, ka je ka bi ta ka sha wuya, ita ta koma ta dariya. Shu'uma, shu'uma ce gata. Shu'uma ce, kuma shu'uma ce gata. Shu'uma ce, kuma shu'uma ce. Shu'uma ce, shu'uma ce. Shu'uma ce, shu'uma ce.
Yau an waye gari an sace wata dattijuwa a cikin garin nan. To ni hakan ne shafe ni. Yanayin yadda aka yi aikin, sai nake tunanin za ka iya gaya mana suwaye suka yi aikin. Da Allah bisa ka dakata ni ba in foma ba ne. Gwamnati biyan ku take kuɗi don ku yi mata aiki. Kuma kawai sai ka zo ka sa ni a gaba in gaya ma dalilin da ban sani ba. Idan ka ba mu haɗin kai. Ba wani haɗin kai da zan ba ku. Saboda biyan ku albashi aiki. Don haka kawai ka je kai aikin nan. Wata mata mai ciki ta bata cikin dare a kwanakin da suka gabata. Ko kana da masaniya akan haka? Rabi'u. Ku kwance ni, kuna so ku yi kisan kai ne? Nan ba a mana magana sai mun ce mutum ya yi. Kwance ta. Ke laifinki na biyu kenan a nan wajen. Ba a yi sai mun ce a yi a nan. So nake ki karɓa haihuwarta ta haihu lafiya, abin cikinta ma lafiya. Shi ne za ki fita daga gidan nan da ranki. Ta yaya? Babu komai a nan na karɓar haihuwa. Me kike bukata? Kawo biro da takarda. Je ka samu mana bayaro da takarda. Kar ka wuce minti 1. An gama uga. Ki haƙuri 'yar uwata, za ki samu lafiya, insha Allah. Ki kwantar da hankalinki, anti. Ta abin da Allah ya tsara wa bawa shi ne ke samun shi. Haba Nabila, ya za ki ce in kwantar da hankalina, alhalin ina kallon ki a cikin irin wannan yanayi. Kar ki manta da cewa ke kaɗai ce mutum na farko da nake gani. A matsayin 'yar uwata ta jini, ta ina zan samu nutsuwa da kwanciyar hankali bayan ina ganin ki a cikin irin wannan yanayi. Kuma na tabbata da cewa wahala kike sha. Wallahi wahalar da nake sha ne yasa nake addu'ar Allah ya sa ta zo min ƙarshe. Ko da shi ne zai sa ya zama ƙarshen numfashina. Haba Nabila, ya za ki riƙa furta kalmar mutuwa a kanki?
Alhalin kin san cewa ke muka fi so, ke muka fi ƙauna? Ina fatan cewa mutuwar ta zama mun hutu ne. Shi yasa na zaɓe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo, Nabila, Habibti. Me faru? Mafarki ne Nabila ta mutu, don Allah ka tashi mu je asibiti. To mafarki kuma kin yi mafarki Nabila ta mutu kawai sai ki rika wannan iyo. In kai mafarki ai addu'a kake. Don Allah ni dai ka tashi mu je asibiti. Na ji ki nutsu za mu ji. Idan ban ga halin da take ciki ba, zulumi zai iya buga zuciya na. Don Allah ka tashi mu je. Ki nutsu idan kina so mu tafi kuma ba ki so mu tafi to. Shikenan na nutsu. Abin da nake so da ku yanzu kwantar da hankalinku domin kuwa mun yi nasara mun shawo kan abin. Amma tabbas Nabila tana cikin yanayi mara daɗin faɗi. To amma dokta wai menene ma ya jawo wannan ciwon ne? Ni abin ne yana ɗaure min kai yana ban mamaki. Kuma jiya da dare fa lafiya kalau muka tafi da ita jikin nata da sauƙi ba kamar da ba ko? Haka ne Alhaji, ni ma jiya na ga jikin nata yayi sauƙi sosai. Amma ba abin mamaki ba ne, domin kuwa tana cikin yanayin rashin lafiya ne mara daɗi sosai. To yanzu dakta menene abin yi dangane da yarinyar nan? Babu wani abin damuwa a halin yanzu. Kamar yadda na gaya muku ne, mun samu nasarar shawo kan al'amarin a halin yanzu. Amma akwai buƙatar tabbatar da cewa an samar wa da Nabila nutsuwa dangane da muradin zuciyarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wata abotan ba ta yi ba. Rizoli daɗi, rizoli garbi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garbi, rizoli in kana shan rizoli tafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa ‘yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli dan ka fara shi ba bari ganina, akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli gatiri in wani kamfani da girma, pure black coffee ne za ku sha da daɗi, rizoli na da naftak nan ba yana da garko, rizoli daɗi, rizoli garɗi. Likita na sha wancan maganin da ka bani, kuma har yanzu ban daina jin yanayin da nake ji ba. Kuma wallahi wani zubin fa har kasa tafiya nake yi. Subhanallah, har yanzu baki daina jin wannan jirin ba. So ai ba magana ce ta waya ko a hasashen wani abu zuwa zaki mu sake auna ki mu ga me yasa maganin bai tasiri ba har ya haifar miki da ciwon kafar, sannan kuma mu ga wani progress aka samu dangane da ita usulin matsalar taki. To shikenan, zan zo ko zuwa gobe ne, dan gidan namu yau akwai ɗan damuwa ne. To ba damuwa sai kin zo gobe. To na gode. Bismillah, ina kwana.
Lafiya lau. Kin tashi lafiya? Daman na ji muryan Faruk ne sai na ce baran leko in jiya ake ciki dangane da binciken. An samu wani ci gaba ko Hajiya? To, alhamdulillah. Amma dai gaskiya har yanzu babu wani sabon labari. Babu wani ci gaba kenan Hajiya? To, magana ɗaya ce dai. In an yi magana sukan ce har yanzu na iya bakin ƙoƙarinsu. To kin ga kuma mu ma yanzu ai ba mu da wani abu da za mu yi illa mu taya su da addu'a kawai. To Allah ya sa mu ji alheri. To bari in koma ce. Yawa. Zaliha. SHU'UMA CE, SHU'UMA CE, SHU'UMA CE, SHU'UMA CE gata, SHU'UMA CE, SHU'UMA CE, mai sanya kokan zuciya, ta saka kuka na idaniya, gata kamar zinariya, gaje ka bi ta ka sha wuya. Yi haƙuri Zaliha, kwantar da hankalinki. Kowane mutum da irin tasa kaddara, ke kuma haka Allah ya taki kaddara. Hakan ba wai yana nufin cewa kwata-kwata ba za ki samu zuri'a ba ne. Idan Allah ya nufa a ƙanƙanin lokaci komai na iya canzawa. Haka ne Alhaji, amma wannan wani irin kaddara ce mara daɗi. Ko da yaushe da yake faruwa da ni, sai ka ce ni ce kaɗai mace a cikin gidan nan? Zaliha, yadda da kaddara fa dole ce a gurin musulmi. Ko da tana da kyau ko akasin haka. Kada ki bari a ce wani ruɗani na rayuwa ya canza tunaninki. Ni ina jin tsoron sake-saken da zuciyata take min. Ni wallahi har na fara tunanin wannan abin da yake faruwa da ni ba daga Allah bane, kamar an sa min hannu. Wani irin kalami kike faɗi haka Zaliha? Allah fa shi kaɗai yake da ikon rayawa da kashewa. Idan Allah ya nufa cewa akwai zuri'a tsakaninmu, babu wani mahaluki da ya isa ya hana faruwar haka. Kin ga abin da nake so da ke. Ki daina duk wani tunanin cewa wani mutum yana bibiyar ki da sharri. Abin da nake so ko ki mai da hankalinki wajen ibada da addu'ar neman sauki, Allah ya yaye mana wannan al'amari. Ayi kukan ne ba na so ki dinga. Ka san a hankula zai sake ni. Alhaji. Alhaji. Ya kamata a ce ka koya wa kanka haƙuri da wannan damuwar da kake ciki Alhaji. Haka ne. Wato Hajiya abin ne akwai damuwa a cikinsa fiye da yadda mutum yake tsammani. Ina mamakin wani irin so ne wannan wanda yake nema ya juye ya zame mana masifa. To,
ita damuwa da yake ganin ta dole ne mu tsinci kanmu a cikinta. Allah iyaka kawai dai mu yi ƙoƙari mu nema wa kanmu control a kanta. Kuma abin da ya kamata ku lura ku sani shine shi fa Alhaji Abdallah ba fa zai iya sadaukar da rayuwar ɗansa akan ƴata ba, kamar yadda ni ma ba zan iya sadaukar da rayuwar ƴata akan ɗansa ba. To kin ga kuwa dole sai ku mana uzuri, kuma dole kowanne daga cikinmu kowa yana buƙatar kowa, dole mu haɗu mu nemi mafita akan wannan al'amari, tunda na sani damuwar da nake ciki shi ma a cikinta yake, ba wanda yake jin daɗi. Haka ne, amma dai ya kamata dai ka daina Alhaji, kaga shekarun ya ja, ana ta fama da cututtuka iri-iri. Alhaji, hawan jinin nan ba wani abu ne yanzu kaga ya kama mutum, dole kuma sai ka yi haƙuri ka rage tunani. Dan kawo ruwan shi. To shi ke. Ya kike? Wallahi lafiya kalau. Ya hanya? Lafiya kalau. Na yi kyau? Ka ce na yi kyau mana. Shi kenan kin yi kyau. Ai wallahi in gaya maka. Saboda na... Hajiya. Canza shi. Hajiya. Ina ne? An wani lafiya? Ɗazu na zauna nake ta tsimayin ku, shiru ba ku zo ba? Tsimaye kuma? Me kuma tsimaye? Ya mana tsimaye tana nufin cewa ta daɗe tana jira mu sai yanzu muka zo. Hajiya ai cewa zaki kin daɗe kina jira na, kin ce wani tsimaye ni ai ban san shi ba. Nabila na daɗe ina ta jiran ku ba ku ƙara so ba. Bari in tashi in kawo ku ruwa ko? Hajiya ni fa bana shan wani ruwa in ba na roba ba. Roba ne nake son na sha kawai, sai ya kawo min wani ruwa. Dadi. Dadi amma fa ka yi kyau. Ina wuni dadi? Lafiya lau. Alhamdulillah. Ya baban naki? Wallahi lafiyan shi kalau, amma maman mu ita tana ciwon kai ba ta da lafiya. To Allah ya bata lafiya. Amin. Wai ina anti Zaliya ne? Yau sharban da in ganki. Kinki wallahi. Ma na yi nisan ɗinki. Kin ga yadda kika yi kyau? Dan Allah. Anti Zulayat wai ina wannan hotunan da muka yi a restaurant din nan. Yana nan zan nuna miki su. To ni ki nuna ma. Je ki zauna zan nuna miki. A'a wallahi sai mun yi irin rawan nan da muka yi a gurin bikin nan. Yanzu ke bata ganin Alhaji yana zaune a nan Zamira? Ni wallahi sai. To naji. Ya yi haka ya aiki. Ah. Hajiya.
Ni ba wallahi a gidanmu ba wannan ruwan muke sha ba. Ya haƙuri ki sha ko? Ni wallahi an tuzula ya gije mata ba zan sha wannan ruwan ba. Faruk, Daji, ku gama ka ka sani. Cikin dani. Sajan. Ya aka yi haka ta faru? Ya kawo abincin, kuma da ya kawo abincin a kan muka ansa muka bashi kuma ya ci. Me yasa ba a bi tsarin doka ba wajen bashi abincin? Mun bi dukkanin hanyar da ya kamata mu bashi, domin sai da muka bashi ɗanɗana ya ci, domin kusan cinyewa ma sai da ya masa magana tukunna ya bar abincin haka. Wane ne shi ɗin da ya kawo abincin? Ɗanin Rabi'u Mugumi. Inspector. A nemo min yaron da inda yake. Ok sa, amma ina da tantama akan cewa shi ɗin ba ƙaninsa ba ne sa, saboda a fayar ɗin Rabi'u Mugu babu wata alamar ta nuna ɗan garin nan ne shi. Babu wanda ya san gidansa balantana a san suwaye iyayensa. Ok, abin da zai faru shine ku je ku yi abin da ya dace. Ita kuma gawar a tura asibiti a kai ta domin a yi gwaje-gwaje. Ok, sir. Thank you. Shi kenan. Ya gwariya malabaran? Baka zuwa sai an fito. A miƙo min kayan nan. To in ga pass ɗin ko? Gashi nan. Yawwa gashi. Malabaran? Kamilu. Wai yaya ne me sirrin ne? Wani abu ne ya faru? To mutane sai su kawo caji cikin ɗan ƙanƙanin lokaci caji ya haɓaka ya cika. Sannan sukan ba da labarin cewar da su sa caji a gidajensu. Ƙara su kawo maka caji domin cajin ka yana da inganci kuma akan samu ingantaccen caji. Sannan da an sa yanzu nan waya za ta cika. Kuma babban abin mamaki ka daɗe kana amfani da kayanka. Ya al'amarin ne haka? Kamilu kenan. Ai da caja 'yar ƙasa nake amfani, wato cajojin kamfanin Mokstar. Mokstar kuma? Ƙwarai kuwa, ai su suke da cajoji masu inganci, ga caji da sauri ga kuma quality. Na gani wannan gaskiya ne. To na ji sirrin. Kuma na tabbatar masu kallon mu ma sun ji sirrin. A'a Kamilu, idan ka tona min asiri ka faɗa musu cajojin da nake amfani da su to ka gaya musu ina siyarwa. Ina labaran yake? Ka bani tawa caja in tafi. An gama. Ga kebul na Mokstar. Fasta kenan. Akwai sauri. Ga kuma kundin cajin su. Komai na musamman. Wato wannan shine Mokstar. Na gaske. Dan ƙasa. Cire kuɗin ka. Sabule. Sabule. Kamfanin Mokstar muna da kebul na Type C ga kuma kundin caza mai ɗan banzan gudu. 25W original fast charging. Idan biyu ta haɗu, haba Shu'uma ce, shu'uma ce, shu'uma ce, shu'uma ce gata. Shu'uma ce, shu'uma ce, mai sanya kokan zuciya, ta saka kuka na idaniya.
kamar zinariya, ka je ka bi ta ka sha wuya, ita ta koma ta ta dariya